Salamu alaikum. Ni mai jawabi sunana Alhaji Musa Ibrahim. Ina cikin garin Jimeta da zama. Mun zo tallan dan takararmu ne Abdulrazak Namdas. Kuma da mu tallan sa yayin abubuwan da muka ga yayi da kokarin da yake wa mutanen garin su local government hudu da abubuwan da yayi shi ne muka ga shine caccanta wanda zamu kawo ya zama jama'a canji a Adamawa shine kuma alheri a wajen mutanen Adamawa. Yanzu kaman gina makarantu da yayi a wajen su da kankanan kulbet da yayi a wajen su da hanyoyin da yayi yanzu kaman daga mafalwa zuwa Tongo yayi passing bill a National Assembly kuma Allah ya bada sa'a an zo an yi aiki. Yanzu kaman makarantar Dondiran nan ya ba su computer sama da kwaya 100 da wani abu kaga nan ma ya taimaka ma yara tunda yanzu muna cikin zaman computer ne muna kuma yanzu ana assistant kaga yaran mu da at least da su waye da su san me suke yi ko da yaro ya zo ko ta ga jarabawa ko wani abu da bai zama wawa ba kaman Chikol da Naba da Koma ya gina sabbin makaranta da Kujeru da su Chuk da ya basu da dai sauran makarantun da abubuwa da yawa wajen kaman Kojoli Kiri Uro Abba aje ga duwa manyan asibitin da ya gina musu sauran su da kuma duguni facilities da ake cikin asibitin kaman su Boro Mafio da Dinkunnam kuranan kasuwa cikin damunan nan gadurin da suke da shi har ga yanke ba su zamun dama su zo kasuwa amma yau abin mamaki ko jiya magana da yau na je na ci kasuwa wajen na yau kan gada 100 har na mamaki nace wannan ka aikin gwamnati ne aka ce mai gwamnati ne mai jiran gadon Namdas nace to da kyau ayaka mu yake so kaman ma Balwa Jada Ganye Tongo dama can ne yake wakilta a National Assembly to yanzu haka magana ne yake muku nan ina tabbatar muku ko wani local government bai kasa dokan mata 500 da empowerment kuma kowa an taimake ta dogo gurgudu abun mamaki yau in ka je Ganye ko Jada ko Tongo ko Kojoli local government hudu da yake wakilta a National Assembly ina sake gaya matasa da babban murya kusan yanzu in ka je garin ba matasa nayi tambaya ina matasan mu na NCS zaka ce gaba daya wuni na soja wuni na air force wuni na navy wuni na civil defense wuni na gun drover da dai sauran su to kaga wannan ni dai ina kiran matasa su ba mu goyon baya wannan gwamnan matasa ne su zo shiga cikin jirgin Annabi Nuhu nan su zo mu tafi in Allah ya daga tafi kuma da shara mu kowa wayen sa ya ware biliyoyin nerori ya yi musu abun azo a gane a lokacin azumi da local gwamnan hudun nan ba wanda dai bai sako bai shiga gida ba don lokacin gwamnan ya hana kowa fita amma sakonsa ya shiga gida gida mutanen sun yi murna da haka da sauran su an zo sallah kuma shinkafan da ya raba gidan a garin kusan local gwamnan hudun nan kusan gida gida ka ba su buhun shinkafa kaga wannan ma ai ya taimaka ma jama'a da kuma sauran su kuma da Christmas ma ya zo haka shi ma ai abun da yayi lokacin covid 19 sai da lokacin azumi ne muna cikin ramadan haka kuma mu ci cikin Christmas maganan ruwa kuma a Jada Ganye Tongo ina so in tabbatar ma jama'a irin bowl da yayi a wajen da aka samu gida goma an ba su bowl ɗaya suna shan ruwa gida goma an ba su bowl ɗaya suna shan ruwa tsakanin local gwamnati guda hudu nan ni ga naune ba wai na je bakin mutane na zagaya don duk abin da ke gaya muku nan muna zagayawa sai mun tabbatar da abun da mu zo muna yadawa duk wannan abubuwan yayi local gwamnati guda hudun nan ina ganin ba local gwamnati da bai taimaka ma yara matasa game da makaranta ba to har ila yau kuma yanzu ga duba manyan bunge manyan addinai guda biyu da muke da shi nan kaman Christian da Muslim Association duk su ma da motoci ya ba su kaga ya taimaka tafiyan shi nan kuma mu kusan yanzu muka fara da sauran su ba gudu ba ja da bayan yanzu abun da ga ke nan mu muke da kokarin mu komai da komai yanzu ga ko ga kuma magana mota duk an yi branding nasu da sauran su an gama kuma tafiya an fara kuma Allah ya kai mu bayan sallah da mu kokari za mu shigo tantuwa local government nan muna da manufin su sauran su duka ma gefen su clinic da ya gina a local government guda hudu wanda yake wakilta National Assembly nan ba clinic ba su ambulance da kuma sauran su saboda ko an yi aikin ya gagara ko an samu matsala da ambulance nan sai da kuma mutum daga kauye ya kawo cikin yarkota a zuwa san mai da'ayi to kaman da na fara daga farko dai maganan bungiyoyi ina da bungiyoyi sama da 30 da wani abu suna nan a kasa da a tafi da su kuma duk sun ban goyon baya akan da su yi wannan tafiyan yanzu ga kaman wanda suke goyon bayan mu a cikin tafiyan nan kaman Ilya P Daniel mai Sony Affection nan mai Sony Affection shi ma yana cikin goyon bayan tafiyan ana yin duk abun da shi kuma Allah ya yarda muna kiran mai gida duk abun da yake zamanin nan da mu yi shi kuma muna kan bakan mu har yanzu tafiyan da muke nan no goyon ba gida mu abun da bai taba tsammanin ni wanda dan masa kuma Allah da damu masa kuma zai gani a kasa a zahirce kaman da nake fada 21 local government nan bayan sallah dan tafi wannan tuwon kuma duk tuwon da muka tafi dan tafi da billboard nawa da kayan aiki na dan samu yaran bungiyoyi na dukkan local government in ba su wannan kayan su kafa min su ringa fada manufofin ka kamun lokacin yayi in Allah ya yarda ba za mu samu matsala ba don jama'a dai a yanzu
sun samu karbuwa da kai an karbe ka don yanzu kusan duk idan zagaya a cikin jimeta a motar da aka ga hoton ka mota a kuma zo da su ce ba su poster a kuma zo cewa su ga motar zuwa su kawo gudunmawa duk dai ana wannan abun Allah ya yarda da mu yi shi nagode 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 a gomu na na muta so ka zo karke mu ko da rabul Abdulrazak Namdas bar zo mun yi kira ka fito kayo gomnan